Aesthetic Cottage. ATZ on the mix. Ni ban zata zaki haka ba, ni ban zata zaki haka ba. Yan mata na baki amana, yan mata na baki amana. Masoyiya kin ci amana, ki gyara halin ki bayyewa. Ni ban zata zaki haka ba, ni ban zata zaki haka ba. Yan mata na baki amana, yan mata na baki amana. Masoyiya kin ci amana, ki gyara halin ki bayyewa. Masoyiya ce a gare ni, dare da rana ta kira ni, ta ce da ni garga guje ni, kaunar ka ce ta shige ni, kullum burina a gare ni, na ganka ne kusa gare ni, a kanka ne ban ji bangare, soyayyar mu ta yi tsantsani, akan hakan na yi kwarjini. Ban zata zaki haka ba, ban zata zaki haka ba. Yan mata na baki amana, yan mata na baki amana. Masoyiya kin ci amana, ki gyara halin ki bayyewa. Na dau hakan ne a tsakani, akan hakan na daura sani, na haura can ma daga tsauni, ina kira kowa ya je ni, soyayya ce ta kai ni tsauni, akan ta ne na wuce raini, amma a yau ta ritsa da ni. Ban zata zaki haka ba, ban zata zaki haka ba. Yan mata na baki amana, yan mata na baki amana. Masoyiya kin ci amana, ki gyara halin ki bayyewa. Ashe garanta haka rani,